Masu saurare barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin tarihin masarautunmu abin alfaharinmu. Shirin da kan zo muku daga gidan tashar fitila RTV haskaka al'umma, wanda ni naku mai gabatarwa har kullum Yusuf M Kazaure zan gabatar. Shirin namu na yau zai tattauna ne akan tarihin masarautar Dutse Gadawur. Shin wai kuwa mai saurare ka san wani kirari ake yi wa garin Dutse? Shin mai saurare yaya asalin sunan garin Dutse? Waɗanne sarakuna ne suka yi mulki a fadar masarautar Dutse? Bincike ya tabbatar da cewa asalin sunan garin Dutse ana yi masa laƙabi da suna Garu, shine matsugunin masarautar Dutse. Tarihi ya tabbatar da cewa tun kusan ƙarni na 1 ake kyautata zaton mutane sun zauna a wannan yanki na Dutse, sakamakon yana ɗauke da duwatsun da suka dace da yanayin muhallin zama da na farauta. Garin Dutse, wanda aka fi sani da suna Dutse Gadawur, wannan sunan ya samu ne a ƙarni na 13 a dalilin zuwan wani maharbi Babarbare mai suna Duna Magu. Akwai maganganu dangane da fadar masarautar Dutse. A wata faɗar an ce duwatsun da suka kewaye garin Dutse suna nuni ne da yanayin samuwar jama'a a wannan waje tun lokacin da ɗan adam yake yin amfani da dutse a matsayin hanyar samar da kayayyakin amfanin yau da kullum, wanda wannan lokaci a turanci akan yi masa laƙabi da suna Stone Age period. Akwai wani maharbi mutumin Borno mai suna Duna Magu, wanda a yawonsa na neman wajen gudanar da sana'arsa ta harbi ya zo wannan yanki na Dutse. Duna Magu ya yi sa'a, wannan waje yana da yawan halittar nan da ake yi wa laƙabi da suna Gada. Bayan saukarsa kan dutsen, bayan fadar masarautar Dutse ke da wuya, ya ga Gada kafin ya waiga ya waigo. Gadar nan ta wulƙa wul kamar walƙiya. Bayan ya neme ta ya rasa, sai ya ce, yanzu na ga Gadawur ta wuce. Masana sun tabbatar da cewa tun daga wannan lokaci asalin garin Dutse ya samu wannan suna na Dutse Gadawur. Masarautar Dutse ta yi sarakuna ɗaiɗai tun daga 1 har zuwa 48, ma'ana ta yi sarakuna 28 kafin jihadi sarakunan Haɓe wato Hausawa. Bayan jihadi ta yi sarakuna guda 20 zuwa yau da muke a ciki. Sai dai akwai tarihi da yake tabbatar da cewa waɗansu daga cikin waɗannan sarakuna ba sarakuna ba ne, hakimci suka yi ƙarƙashin fadar masarautar Kano, wato lokacin da sarkin Kano Abdullahi Barja ya ci masarautar Dutse da yaƙi, har sai a shekara ta 1993 ya koma masarauta kamar yadda take a da. Masarautar Dutse ɗaya ce daga cikin masarautu 5 da ke cikin jihar Jigawa, kuma tana ɗauke ne da ƙananan hukumomi guda 7 kamar haka. Masarautar Dutse tana cikin ƙaramar hukumar Dutse da kuma ƙaramar hukumar Kiyawa, ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ƙaramar hukumar Gwaram, ƙaramar hukumar Jahun da kuma ƙaramar hukumar Miga. Batu na tattalin arziki, masarautar Dutse akan gudanar da noma da kiwo da kuma sana'o'i irin su jima, rini da sauransu. A batun ilimi, masarautar Dutse ta kasance mai daɗaɗɗen tarihi a ɓangaren ilimin addinin Islama da na boko, inda take da manya-manyan tsangayin ilimin Islama da kuma manya-manyan makarantun ilimin zamani irin su kwalejin kimiyya da fasaha da ke garin Dutse da jami'ar tarayya da take a garin Dutse, da kuma cibiyoyin koyar da kuma horar da kiwon lafiya da suke a jami'a garin Jahun da garin Birnin Kudu. A batun sarakunan da suka yi mulki a masarautar Dutse, masarautar Dutse tana da gidajen sarauta guda 3 kamar haka. Na 1, Bare-bari wato Kanuri, da kuma Haɓe Hausawa, sai kuma Fulani wato Fulata Borno. Sunayen sarakunan Haɓe wato sunayen sarakunan Hausawa. Akwai na 1 shine Tuwai mai asarki babba, sai na 2 Ƙetare ɗan auta mai kuka, sarki na 3 shine Tasau ɗan Ƙetare, sarki na 4 shine Maido mai asarki ƙarama,
sarki na 5 shine Maigiji Tandu, sarki na 6 shine Amdu Maranje, sarki na 7 shine Babilu Mai Karama, sarki na 8 shine Labun Mai Aciza, sarki na 9 shine Yakubu Kwasau, sarki na 10 shine Sambore Mai Jangurgur, sarki na 11 shine Dunhuɗan Maryama, sarki na 12 shine Akuli Gurumfa, sarki na 13 shine Mantau Jarmai Babba, sarki na 14 shine Jawandu Dogo, sarki na 15 shine Yusufu Ataka Lafiya, sarki na 16 shine Sarki Mamman Tauro Mai Babban Wando, sarki na 17 shine Sarki Yakubu na Bukka, sai kuma sarki na 18 shine Inuwa Bagizire, sarki na 19 shine Habu Mai Kukuwa, sarki na 20 Audu Idan Mikiya, sarki na 21 shine Mani Mai Artabu, sarki na 22 shine Hassan Makau Dogon Bango. Bayan sarki na 22 Hassan Makau Dodon Bango, sai sarki na 23 Mamman Mai Sajan Fama, sarki na 24 da ya mulki a masarautar Dutse shine Yahai Makuri Bangon Dutse, sai sarki na 25 shine Ada Gauran Maza, sarki na 26 shine Zubairu Tsohon Mutum, sarki na 27 Mamman na Tata, sarki na 28 daga cikin sarakunan Haɓe kuma shine na ƙarshe da ya zamani kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo shine Ahmadu Gajabo. Batun sarakunan da suka yi mulki a lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo sune guda 20 kamar haka. Na 1 shine Salihu Dan Ibrahim, na 2 kuma Musa Ahmadu, na 3 Bello Dan Musa, na 4 Suleiman Dan Musa, na 6 Sarki Ibrahim Dan Salihu, na 7 kuma Sarki Abdulkadir Dan Salihu. To sai kuma sarki na 7 bayan sarkin na 6 Abdulkadir Dan Salihu sai Salihu Dan Ibrahim. Sarki na 8 a lokacin jihadi shine Ibrahim Dan Musa, sarki na 9 Abdulkadir Dan Musa, sarki na 10 shine Abdulkadir Dan Ibrahim, sarki na 11 shine Haladu Dan Suleiman, sarki na 12 Halilu Dan Bello, sarki na 13 Hamidan Dan Ibrahim, sarki na 14 Abdullahi Dan Suleiman, sarki na 15 Bello Dan Abdulkadir, sarki na 16 shine Suleiman Dan Nuhu, sarki na 17 shine Abdullahi Mai Kano, sarki na 18 shine Muhammadu Sunusi, inda sarki na 19 shine Nuhu Muhammad Sunusi, sai kuma sarki na 20 na wannan lokaci shine ake yi kira da suna Muhammad Hamim Nuhu Sunusi, wanda ya hau kan mulki a shekara ta 2023 zuwa wannan lokaci da muke a ciki. A wannan tarihi na sarakunan jihadi tun daga sarki na 11 zuwa sarki na 16 su ne waɗanda tarihi yake kyautata zaton sun yi hakimci ne ƙarƙashin fadar masarautar Kano. Waɗannan su ne sarakuna 48 da suka yi mulki a masarautar Dutse, wato guda 28 kafin jihadi da kuma guda 20 bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. A batun gudanar da al'ada, masarautar Dutse takan gudanar da hawan sallah sau 2 a kowace shekara, inda takan gudanar da hawan babbar sallah da ƙaramar sallah da kuma bukukuwa a lokacin da bukukuwan hakimai 'ya'yan sarki suka taso, da sauran abubuwan al'ada da na addini baki ɗaya. Allah ya ja zamanin masarautar Dutse. Ni ne naku mai gabatarwa Yusuf M. Kazauri daga tashar Fitila RTV haskaka al'umma.